Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ke uwa musulma, ki sani cewa sallah ita ce ginshikin addini. Domin duk macen da ta kiyaye sallarta ta samu babban rabo duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ne an wajabta sallah akan mu'mini a cikin wasu lokuta sanannu. Suratul Nisa'i aya ta 103. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na farko da za a fara hisabi da shi ranar alkiyama shine sallah. Sai da sallah tana ɗaya daga cikin dalilan da zai kare ki daga aikata al'amura waɗanda Allah da manzansa ba su yarda da shi ba. Don haka ki riƙi sallah za ta baki kariya akan aikata alfasha, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai ne sallah tana hana alfasha da mummunan ayyuka. Suratul Ankabut aya ta 45. Don haka ki kula da sallarki akan lokaci, ki yawaita kushu'i a cikinta domin ita ce hanya mafi sauƙi zuwa ga aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.